Alhaji Rabi'u a kawo mai girma ambasada. Alhaji Rabi'u a kawo lallai ya wuce hasada. Ambasada. A gaida mazan jiya mai girma mai tarin ka'ida. Alhaji Rabi'u a kawo alherin ka da fa'ida. Ambasada. Ina zan sa kaina ga rana ga zafi ga aljihu ba kuɗi wannan wace irin rayuwa ce? Aboki na kai da ina ruwanka a jawo eh mana ni ne a kada jawo wani shautu no sense idiot ni ne a jawo me zan maka ni wallahi me zan ma mutum ya a jawo kauce da Allah ina jin gari ka mun ta jihu sana gari Ambasada Alhaji Rabi'u a wallahi shi ne nabi ba aiki ne mawakin nan me faru a'a shagir girbau wallahi kai ne nabi ba aiki ne ba sanar zaman lafiya Najeriya da Niger Alhaji Rabi'u nan Najeriya da Niger na zaman lafiya wallahi ba sanar Najeriya da Alhaji Rabi'u ba ya goya marayu ka gan shi wallahi ka gan shi da Alhaji Rabi'u da muna baki mugunta jeji ba ai ma kyaure barkamar kan dutse wallahi ka gan shi Allah sa ga ma lafiya kakata ta yanke saka billahi lazi na ga lailatul qadari ai tun da ga ambassador Allah ya saka ambassador Allah ya kara masa mai ga ambasadan girma rigiji gauji shafa ma tun yarinta ake bashi mukamai ya rike yana gyara kai mutumi na irin wannan mota haka gaskiya Alhaji Rabi'u a kawo ya iya kyauta ai ba ma a Najeriya ba duk duniya ba mai irin kyauta Alhaji Rabi'u yanzu ka duba ka inda kake kyamurmurin nan da kana yan wuya amma yanzu ga ka samu lafiya ai dole in zan koma in tafi da kai mutumi na gaskiya ni ma ko mu haɗu da yi ba dan Allah ka taimaka ka kai masa sakona ka ce ya girgir bau ina ga da ambasadan sannan kuma ka gaya wa mama Fatima uwar gida ambasada Alhaji Rabi'u a kawo ka saya mun mota irin wannan domin baya goya marayu ce mama ta goya mai uwa ta goya mara uwa Allah ya saka miki mama ubangiji Allah ya kara daukaka ni ne nan sha girgir bau nake miki ban gajiya Allah ya saki gama lafiya da ke da ambasada shagir girbau baka da matsala ai ambassador Alhaji Rabi'u ya wuce biye da ni sai ma ka je Niger ka ga yadda buzayi zabarmawa Hausawa da Yarabawa suke girmama shi musamman su kasar gaba dai ambasada Alhaji Rabi'u a kawo